baiwar Allah sunanta Rashida Husaini yar shekara 25. Abin da ya faru, an kama ta a kofar guga da wannan da kuke gani. Wannan ba wani abu bane da kuke ganin buhu. Galaluwa ne waɗanda aka cike su makil galan 3 da fetur kuma aka sa a cikin buhu aka dunkule su kamar yadda kuke gani. Wannan kuma leda ce, farar leda babba wacce aka zuba mai a ciki fetur. Akalla wannan shi ma ya kai kamar galan 3. ta ɓoye, ta sa zip, ta janye a cikin jakata, ta saka a cikin hijabinta, kuma Allah ya sa 'yan sanda suka kama ta. An tambaye ta daga ina take. Na farko baiwa Allah nan ta ce ita daga Daddara take, amma ta ce ita asalinsu daga Bauchi suke, daga Gombe. Sannan daga baya ta zo ta ce ita a Hirji take a jamhuriyar Nijar. Ta kasa yi wa 'yan sanda da jami'an tsaro bayanin shin a ina ta sai wannan fetur, ina za ta kai shi. Kuma da dukkan alamu bafulatana ce wacce ta fito daga cikin daji, kuma cikin daji za ta koma. Muna zarginta da taimakawa 'yan ta'adda, da taimaka musu da bada labari, da kuma siyo musu man fetur. Kamar yadda kuke gani, tura ta kai bango. Barayin nan ba su da wata mafita, babu inda wani abu yake shiga musu, shine suke turo matansu su shigo cikin gari da galuluwa boye a cikin buhunhuna, a cikin jakunkuna, a cikin jakan leda, saka a cikin hijabi, su shiga da shi daji domin saka a baburansu. Muna kan bincike akan wannan magana.